Baby, ka sa wani abu? Sai kin faɗa. Na fa bata min rai ba da wasa ba. Me ya faru? Na daɗe ina jiran ka kira ni ko ka zo gida ba ka zo ba sai yau za ka zo ko? Ki haƙuri, kin san abubuwa ne suka yawa fa. Ki haƙuri. Ka san dama sai an cuci mutum ake ba shago. Wanne cuta sorry mana ki haƙuri. Haba. Ya wuce. Haba. Ki haƙuri. Amma dai ka san da ina son ka. Ko ma sani, ne. na sani mana. Ai shi sa kika ga ina samun dan sa'ida kawai na ce hankali na ba zai kwanta ba sai na tawo gurin ki. Ke ba ki san ina son ki sosai. Haba baby. Ka sa nan Baby, I love you. Kai ina son ki sosai. Kuma sai wani abu. Ai kuma yadda in Najeriya suke son Baba Buhari. Haka nake nuna miki wannan soyayya. Kamar yadda mutanen jihar Kano suke son Baba Ganduje. Haka nake son ki a cikin raina. Baby. Ni za ka yi wa rashin daraja?